ya superintendent ma kawai YS zai iya ba da kwangila ta a yi kwalbatoci, a yi rijiyoyi a ƙauyuka. Head of department zai iya ba da aiki a yi a ko'ina a ƙaramar hukuma. Amma yanzu aikin da ya superintendent ko kuma head of department a local government yake shi gwamna ke yi. Saboda haka ba wani abun burgewa ba ne, wani abu ne ƙwace ne aka yi da kuma salo na cinye kuɗin ƙananan hukumomi. Ai ba alhakinsu ba ne su yi waɗannan ayyukan. Me na ka ɗauki naira miliyan 10 ka je ka rarraba kowane wata? Ba aikin shi ba ne. Aiki ne na chairman na ƙaramar hukuma wanda shi ma zaɓen shi aka yi. So ƙwace ne, fashi ne suka yi ma ƙananan hukumomi da kuma wani wayo da wani dabara na su kane-kane bisa kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Ai duk waɗannan abubuwan na rashin ayyukan ƙananan hukumomi da rashin abin yi a ƙaramar hukuma duk shi ya kawo lalacewa da taɓarɓarewar har tsaron kanshi. Jihar Katsina dai ni abin da nake gani gwamnatin jihar Katsina ba gwamnati ba ce mai sauraron koke-koken al'umma. Na faɗa na ƙara. Ta wace hanya misali? Shi ne na ce na faɗa na ƙara, ba wai ka zo kana aikin hanyoyi ba ne misali, ka yi wata hanya daga Umar Musa Yar'adua ta biyo ta Ɓatagara ta zo tashar Bala ta zagaya ta zo 'yan ɗaki. Ba abin da al'ummar jihar Katsina suke buƙata ba kenan. Me suke buƙata? Da wanda ya ba da shawarar ko ma wane ne, kowane irin digiri yake da shi, ba yadda za a yi ya ba da hujja na yin wannan hanya. Wanda nan da shekara 10 zuwa shekara 15 ba wanda zai je ya zauna a kan wannan hanya. Kuma kuɗaɗen da aka kashe a yi amfani da su wajen makarantunmu da asibitocinmu da kuma kawo zaman lafiya a jihar Katsina. Ranka daɗe, kana maganar wannan gwamnatin jihar Katsina ba ta sauraron al'umma, amma in ka lura akwai wani tsari da shi gwamnan jihar Katsina ya bullo da shi na bi mazaɓu ana sauraron al'umma ra'ayoyinsu game da kasafin kuɗi kowace shekara. Wannan ba a ce yana sauraron al'umma ba? To aiki ne na ƙananan hukumomi ya ƙwace. Ina ruwan gwamna da abin da zai faru a ward. Me yasa aka yi ƙananan hukumomi? Ai a da ƙaramar hukuma kaga ya superintendent ma kawai YS zai iya ba da kwangila ta a yi kwalbatoci, a yi rijiyoyi a ƙauyuka. Head of department zai iya ba da aiki a yi a ko'ina a ƙaramar hukuma. Amma yanzu aikin da ya superintendent ko kuma head of department a local government yake shi gwamna ke yi. Saboda haka ba wani abun burgewa ba ne, wani abu ne ƙwace ne aka yi da kuma salo na cinye kuɗin ƙananan hukumomi. Ai ba alhakinsu ba ne su yi waɗannan ayyukan. Me na ka ɗauki naira miliyan 10 ka je ka rarraba kowane wata? Ba aikin shi ba ne. Aiki ne na chairman na ƙaramar hukuma wanda shi ma zaɓen shi aka yi. So ƙwace ne, fashi ne suka yi ma ƙananan hukumomi da kuma wani wayo da wani dabara na su kane-kane bisa kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Ai duk waɗannan abubuwan na rashin ayyukan ƙananan hukumomi da rashin abin yi a ƙaramar hukuma duk shi ya kawo lalacewa da taɓarɓarewar har tsaron kanshi. Saboda a ƙaramar hukuma kawai chairman da supervisory council akwai abubuwa da yawa da za su suke yi da taimakawa mutane a shekarun da aka yi a baya. Amma an sha ambato gwamnan jihar Katsina da su kansu kuma shugabannin ƙananan hukumomin suna cewa ya saka musu mara duk kuɗaɗensu ana basu. Wannan ƙarya ce, duk fadawa ne, fadanci ne. Inda za ka zauna da su za su gaya maka ba. To an ɗauki misali ƙaramar hukuma ana ba ta naira miliyan 500 kowane wata. Kaddara ana biyan albashi. Sauran kuɗin me ake da su? Kuɗinsu ne fa za a ɗauka a ce to ga miliyan 100 an baka. Abinda dokar ƙasa da kuma constitution na ƙasa da kuma hukunci da kotun koli ta Najeriya ta yanke shine a miƙa ma ƙananan hukumomi kuɗinsu direct. Amma gwamnonin sun take sun hana a yi wannan abu. Shi kanshi shugaban ƙasa yana da niyyar ya haka, amma sun take kawai don su yi amfani da dukiyar su karkatar da su a yi abin da ba shi ya dace ba. Amma ranka daɗe, wani zai ce ku tunda kuna jam'iyyar adawa kuna ƙoƙarin ganin kun samu mulki, duk wata kalmomi da za ku dakushe gwamnati za ku yi. A'a, to ai adawa me adawa? Yanzu ba gaskiya na yi ba? Dokar ƙasa ba ta ce a ba ƙananan hukumomi abin nan, wa ya hana ai? Ba gwamnonin ba ne? To wannan Katsina To kun shikenan in ka fito ka faɗi illar
abin da gwamnati ke yi sai a ce kana abin nan na adawa. Ba ma wai magana adawa ba ce, wannan magana ce ta ka fito ka faɗi abin da ya dace a yi kuma ba yi ake. To nan injiniya kun bincika kun tabbatar da ba yin hakan a nan Katsina misali? Kamar yaya? Ba a yin Cewar ba a ba su kuɗaɗen su ƙananan hukumomi kun bincika kun ba gani? a ba su kuɗin su directly, joint account da ke zuwa, ka je ka bincika, ai kai ɗan jarida ne. Ka je ka ɗauko ka bi ba'asin wannan ka gani. Kuma ba wai a jihar Katsina ba ne, duka ma jihohin da ake, ai ban ce Katsina kaɗai ba. Wasu na ganin hidimar gwamnatin nan musamman tun da ka fara maganganun nan, wasu na ganin akwai ɗan cikinka a ciki a wannan gwamnati ana ta tafiya da shi. Wasu na ganin ya kamata a kauda kai ko don darajar wannan yaro da ke cikin wannan gwamnati. To ai kamar yadda na yi bayani, lokacin da aka ba shi wannan muƙamin, na ɗaya dai ba a yi shawara da ni ba. Na biyu kuma ni na yi imani, duk da an ce zato zunubi, ba an ba shi muƙamin ba ne don saboda Allah da Annabi. Yarhe ne na siyasa aka so a yi mani, wanda duk ya ba da shawara a ba shi bai san ni ba ne kuma bai san halina ba. Kamar yarhe kamar yaya? To shi kenan don an ba ɗana yana cikin gwamnati, in gwamnati ta yi abu ba daidai ba kawai sai in shiru don ɗana yana cikin gwamnati. To ai ganin Ai akwai ko shi ke yake mulkin ma zan kalubalance shi, bare ma kawai aiki yake a cikin gwamnati. ganin akwai wasu da dama waɗanda ba a kira an ba su wannan mukami ba, sai ɗanka kusan a iya cewa wannan abin alfahari ne gare ka, kilan akwai shawarwari ya kamata ita gwamnatin ka je ka tankare ta, kamata ba sai an yi to media ba. Idan bai dace a bashi ba su ba 'ya'yansu mana. Yanzu ranka daɗe ya iya cewa baka gode ba da wannan mukami kenan misali. Kamar yaya, an bana dai don in gode ko an bada, ai kamar yadda na ce an bani dai in abin nan, an yi shawara ne da ni. In yaro na ya samu aiki ina mai fatan alkhairi, kuma na gaya mashi ya yi aiki tsakanin shi da Allah, ya ji tsoron Allah, duk abin da zai iya na kawo ci gaba ga jihar shi ya yi aiki ne na al'umma. Inda zan sa adawa ai hana shi zan yi, in na ce kada ya yi zai yi ne. Ya kake hasashen wannan zaɓe, kuna jam'iyyar adawa ga gwamnati mai mulki da za a tunkari wannan zaɓe? To gwamnati ai mun san dai shirin da suka yi. A dai jihar Katsina ba wanda, duk wani wanda ya mallaki hankalin shi kuma yake da kishi kuma ya san addinin musulunci, ya san haƙƙin zidda jini, babu wani mai hankali a jihar Katsina wanda zai zaɓi jam'iyyar APC. Ni na yi imani da wannan. Saboda haka abin da ya rage ma gwamnati shine ta fito ta ce za ta yi ƙarfa-ƙarfa, wanda kuma ba zai yiwu ba. Duk abin da suka tanada ko za su tanada na su murɗa zaɓe ko wani abu, a shirye muke mu ma mu fito a fafata da mu. Wannan shine gaskiyar magana, kuma sako ne muke gaya musu da babban murya. In kana maganar ƙarfa-ƙarfan nan, wasu za su ce tun yanzu kun fara jin tsoro, kuna zargin gwamnati za ta yi ƙarfa-ƙarfa. Abin da aka saba kenan, saboda duk zaɓukan da ake ai haka ake, ƙarfa-ƙarfa ake. Da yanzu misali zaɓen da ya wuce, ai kaga an bari an yi zaɓen ko, amma me aka yi? Da aka zo collation center nan aka kori agent na da duka abin nan 'yan jam'iyyu, aka zauna aka yi abin da za a yi. Ai na so in kalubalanci zaɓen, to amma yadda za ka kalubalance shi misali, sai na sa duka akwatin da ke jihar Katsina, duk wata ƙuri'a da aka jefa sai an ɗauki hotonta, kuma kowace sai an ɗauki hotonta sau 10. So ka duba ka ga ƙuri'a miliyan 1 misali da 300,000, a ce kowace ballot paper sai an ɗauki hotonta sau 10. Kwana nawa za mu yi mu ɗauki wannan hoton? Kuma da na rubuta ma kotu cewa za ni wannan a bani dama, ina da kwana 21 na in shigar da ƙara. Ba a bani dama ba sai bayan kwana 7. Kuma bayan kwana 7 ɗin da aka ce sai na bada miliyan 10. Kuma ba ni da wani tabbacin cewa hukumar zaɓe za ta bani haɗin kai in samu ganin waɗannan akwatunan a cikin kwana 14. So yaushe na shirya wannan ballot paper, in na ɗauki hotonta 10 sai na yi printing, kenan kaga 1.3 million sai na yi printing abu wajen miliyan 13. Sai na cika trailer da takardu zan zo kotu in kawo abin da ya hana mu ci gaba da wannan shari'a ke. A baya-bayan nan akwai wata 'yar sarƙa-sarƙa da aka yi tsakanin gwamnatin jihar Katsina da wasu ma'aikata waɗanda aka zarga da takardun bogi bayan an kafa kwamiti ya tantance. To kamar magana ka na cewar babu wanda zai zaɓi jam'iyyar APC, gwamnatin jihar Katsina tana ganin tana kamantawa, shi yasa gwamna ma ya bugi kirji ya ce duk wanda aka kama da takardar bogi za a kore shi, in zaɓe ya zo in ya ga dama ya je ya zaɓi Fir'auna. Ba ka ganin suna da tabbacin cewar al'umma na tare da su? To ai nan za ka gane ma gwamnatin tana da ƙarancin ilimi ma na addinin musulunci.
kai a matsayinka na musulmi da a matsayin na musulmi abinda Allah baya so abinda Allah ya la'anta fir'auna ka ce ma katsinawa wai su je su zaɓi fir'auna to ai abinda katsinawa kowa yana da tabbacin ba katsine ba zai zaɓi fir'auna ba a zaɓen da za a yi to a zaɓen da za a yi na 2027 waye fir'auna ai mun san fir'auna ya riga ya mutu Allah ya riga ya halakar da shi to kenan jam'iyya ce to jam'iyyar kuma da ba za a zaɓa ba ita ce jam'iyyar APC saboda haka na yi imani shi gwamna yana nihin jam'iyyar su ta APC ita ce fir'auna kuma ba za a zaɓe ta ba ai kamar yadda bayanai suka nuna irin kamar ya nuna mutum ma dai in ma duk wanda zai je zaɓa misali ya je zaɓa ƙarshen kamar ƙarshen misali kenan na ila lalacewar ɗan adam to kai ka rasa abin da zaka misalta sai da abin da Allah ya la'anta me ka mai da mutanen jihar Katsina ai wannan wani izgili ne ya ma al'ummar jihar Katsina kuma za su nuna masu cewa su musulmai ne kuma sun san matsayin musulunci sun san matsayin fir'auna ko ba za su zaɓi fir'auna ba wanda duk ya kawo wannan yi wannan lafazi lalle zai ga hushin Katsinawa a wajen ballot paper ranar da za a yi zaɓe in Allah ya yarda. Allah bai ƙarshe menene saƙonka? Ya saƙona shine mutane su yi abin da ya dace kowa ya san haƙƙi na shugabanci da ya rataya ga duk wani shugaba wanda kuma sai da ya ɗauki alƙur'ani ya runguma ya ce ya rantse da alƙur'anin nan izihi 60 zai kare rayuka da dukiyar al'umma gwamnatin jihar Katsina da gwamnatin tarayya bata cika wannan alkawari ba tsakaninta da Allah da kuma tsakaninta da mutanen jihar Katsina da mutanen 'yan Najeriya gabaki ɗaya saboda haka waɗannan gwamnatocin ba su da amfani abinda kuma ya dace shine mutane su sauya su canza su zaɓi gwamnati ko jam'iyyar da suke gani za su yi musu adalci